Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Madbera ba farawan gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم جماعة مسلمين. har yanzu muna cikin tarihin shugabanmu annabi Sulaiman alaihi salam, kuma mun gabatar muku da wani abu daga cikin tarihin nashi cikin abin da ya gabata gare ku. Abin da Suddi ya ce, annabi Dawudu alaihi salam shina da ɗiya 19, amma duk Sulaimanu shi a ƙaraminsu ga shekaru, kuma duk shi ya shi su yin ɗa'a zuwa ga shi mahaifin. Allah ya ce, wawarisa Sulaimanu Dawud, Sulaiman ya ga Dawud. Kuma Allah lilwantar da mulkin Sulaiman bisa ga na'uban. Allah ya ce, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru, yu'allimuna an-nasa as-sihr, wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. wato Yahudu suna biyan abin da shaiɗannan mallaman su ke karanta musu game da mulkin Sulaiman. Mafarin wannan lokacin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shina ba da labarin annabawa, to sai ya ambaci annabi Sulaimanu alaihi salam. Sai Yahudiyawa suka ce, to wannan da ɗan dabo mai sihiri missa shi cikin tsarin annabawa. Abin da yasa suke cewa haka nan saboda a kawo waɗanga abubuwan kwartuttuka da magunguna da sihirce-sihirce, sai a ɗora cewa ai duk daga Sulaimanu ne, daga Sulaimanu. Shi ne Allah ce, wattaba'u ma tatlu shayaɗin. Hudiyawa na bin abin da shaiɗannan malamai ke karantawa game da mulkin Sulaiman, wanda ke ko wannan shirki ne, wa ma kafara Sulaimanu ko bai kafirta ba, walakin na shayaɗi na kafaru, su dai shaɗannan su suka kafirta. Yu'allimuna nasa sihir, suna koya mutane sihiri ko kafirci na. Har wasu na cewa wai ga wasu mala'iku biyu Allah ya jidda sihiri don su koya wa mutane waɗanda suka zauna garin Babila, sunan guda Haruta, sunan guda Maruta. Allah ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Ba a saukar da wani abu ga wasu mala'iku biyu ba a Babila waɗanda ake ce Haruta da Maruta. Wai har ana cewa wa ma yu'allimani min ahadin hatta ya ƙula inna ma nahnu fitnatun. Ba su koya ma kowane mutum wannan sihirin, sai sun ce mai kakka koya mu fitina ne, abin da muke koyarwa fitina ne, fala ta karka kafirta. Sai wanda ya zaɓi kafircin a koya mishi, fa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Sai su masu biɗa koyon sihirin suna biɗa su sani daga su mala'ikun biyu wai Haruta da Marut, abin da ke sa a samu raba mata da miji. Allah ce ma hum bi na bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba su ko iya cutar da kowa da komi sai da abin da Allah ya kaddaro mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk al'umma su taru akan su wahalshe ka da wani abu, ba su iya wahalshe ka da komi sai da abin da Allah ya kaddaro zai same ka.
wa ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna bi da sani abin da ke wahal da su kuma bai amfanin su. Allah ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma sun san duk wanda ya zaban maka ne wannan sihirin to bai da wani rabo inda Allah. Wala bi isa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, abin nan da suka zaban makanunsu to ya zan mummunan abu inda sun zam suna da sani da ba su zaɓe shi ba. To abin da yasa su Yahudu ke cewa shi Sulaimanu mai sihiri ne, wato shi dai zamanin Sulaimanu alaihi salam ya hana wasu sihirce-sihirce da kwartuttuka waɗanda shaiɗannan aljannai ke iza mutane zuwa gare su, to ya ba da umarni aka bi duk inda wasu kayayyakin sihirce-sihirce suke an ka amshe, an ka tara su wuri ne. To, saboda Allah ya sanar da shi cewa inda karagan mulki ne take, duk wani shaiɗanin aljani in ya zo wannan wurin shi na ƙonewa. To, sai yasa aka ɗauke karagan mulkin tashi aka yi rame wurin, an ka kwaso kayan sihirce-sihircen ga duka aka zuba cikin ramin ga. An ka mai da ƙasa, an ka ruhe, an ka daɓe, an ka ɗauko karagan mulki ne, an ka aza. Shi Suleimanu ya yi haka ne don ya raba mutane da sihirce-sihircen gaba ɗaya. To, bayan rasuwar Suleimanu alaihi salam da shekaru masu yawa, sai Shaiɗan ya bayyano ma mutanen wannan lokacin da sihon wani dattijo mallami wanda suke ganin girma ne, sai ya ce musu, kai ku ba ku sani ba, sihirce-sihircen ga da kun kai ta batunsu, ai da su Suleimanu ya mallaki mutane ba da wata mu'ujiza ta annabci ba. Sun ka ce mishi a'a. Sulaimanu kan annabi ne, mu'ujiza ce ta Allah ya mallaki mutane, mu'ujiza ce ta Allah ya bashi ya mallaki mutane da aljannu da dabbobi da ƙwari da kaza ci san ba haka nan bane. Sulaimanu kan ya mallaki mutane saboda sihirce yace in kuna musun haka nan a tahi tare da ni in gwadi inda kayan sihirce suke a tone, in ba ishi haka nan ba a kashe ni. Sun ka ce to sun ka kamkamma Iblisu sun ka rike ba son Shaiɗan da ba. Shi Shaiɗan ya nuta ƙarƙashin ƙasa, duka waɗannan takardun da aka turbuɗe, ya ɗauko wacce ya yi mata rubutu, wasu rubuce-rubuce ya yi kwaikwayon hannun Asif ibn Barkhiya, wazirin Sulaimanu, ya rubuta cewa wanga sihiri na kashe mutum na, wanga na ƙone mutum, wanga na raba mutum da mata ta, wanga kaza na same shi daga Sulaiman, shi bani umarni a rubuta shi. Wanga na maganin a haukatar da mutum, wanga na maganin kaza, wanga na tsiyata mutum, duk dai sherruka iri. Shaiɗan ya biya rubuta ya nuna daga Sulaimanu ne, kuma ya nuna da waɗannan kwartuttukan Sulaimanu ya mallaki mutane. Can ya nuta ƙarƙashin ƙasa. Don daman sadda Shaiɗani bai isa wurin sadda Suleiman nan. To sai Shaiɗan ya ce a tone ramin. Masu ƙarhi suka ɗauka suna ana saran wurin ko da an ka tone sai an ka hiddo takardun ga da kundaye. Ko da aka duba duk abin ga da Shaiɗan ya faɗi sai gashi ga hili. Sai mutane suka ce ashe dattijon ga gaskiya ya faɗa muna, lalle Sulaimanu da sihiri ya mallaki mutane, to ku ba mu juya, sai mutane suka ta jirkitawa, wanga ya ce ga hatimin Sulaimanu, wanga ya ce ga wanga naƙali daga Sulaimanu, duk wani naƙali na sheri, sai aka ce gashi, sai a ta shirye karere a ce ga su ga Sulaimanu. To bayan wanga abin da an ka ɗaukan sai Shaiɗan ya ta iza suna ƙara wasu abubuwa ɗaruruwa bisa ga waɗannan duk suka game duniya gaba ɗaya. To ko da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan ɓata ta game duniya da cewa daga Sulaimanu an ka samu waɗannan abubuwan. To don haka Allah ya tsarkake Sulaimanu alaihi salamu daga wannan ɓandace wanda yake kuma hatta salihan mutane waliyai akan samu waɗanda ke sukansu da ya musu irin wannan ɓatan, a samu abubuwa na sharruka iri-iri a ce ai su ma suna aikatar da waɗannan abubuwa, wanda yake kuma ba gaskiya ba ne, sharrin Shaiɗan ne, Allah ya tsare mu. Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya bayyanar da labarin Sulaimanu a cikin wata aya. Wa Dawuda wa Sulaimana iz yahkumani fil hars إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال
يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحسنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح آسفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Allah ce da Dawud da Sulaiman lokacin da suna hukunci game da shibkar wasu mutane manoma da makiyaya suka iza musu tumaki cikin dare suka canye shibkar tasu. To aka kai ma Dawud alaihi salamu hukuncin yana sarki, to sai ya yi hukunci bisa ga abin da a shari'ar wannan lokacin ta amshe tumakin a ba mai gona. To sai Suleimanu ya ce, a inda nina zan yi wannan hukuncin da ba haka zan yi ba. To Dawudu da yake nabi na ba girman kai ga annaba ba sai ce Suleimanu taho kai hukuncin. Suleimanu ya ce, to ni in ni zan yi hukuncin sai a ce a amshi dai dabbobin daga masu su a ba mai shibkan nan da an ka canye mai shibka ta yi, shi riƙe su garai, shi sha nononsu, shi amfani da duk ɗiyan da sun ka haifa bayan ya riƙa dabbobin, harar da shibka ta yi ta tofa ta girma ta komawa take cansa da dabbobin ba su ci ba, sannan ya maida ma mai dabbobin dabbobi ne. To wannan hukuncin da yi Allah ya ce ya yi daidai, kuma kowannensu mun ba shi hukunci da ilmi, kuma ilmin mu mahalarci na ga wannan hukuncin nasu. Wato, shi Suleimanu alaihi salamu an ba shi hikimomi ƙwarai wurin hukunci, wataran wasu mata guda biyu suna wanka bakin gulbi, sun aje ɗiyan yaninsu kowace na da goyo, sun shiga cikin ruwa, sai kura ta taho ta ɗauke ɗa guda, sai kowace wacensu sai ta ce ɗan wance na an ka ɗauka ba nauna ba, an ka kwashi rigima har inda Dawudu alaihi salam. Sai Dawudu alaihi salam ya yi bincike, sai ya zama wagga da kura ta ɗauki ɗanta ita ta iya faɗi, wanda aka saurara mata, sai Dawudu ya ce, to ita ta ɗauki ɗan, an gane ɗa ita adda shi, wagga da adda ɗan bisa ga haƙiƙanin gaskiya sai an kara mata. Don me don ana hukunci da zahiri, na hannu hukum bin zawahiri wallahu ya tawalla sara'ira. Sai Sulaimanu ya ce, to ni ko inda ni zan hukuncin nan ba haka zan yi ba. Dawudu ya ce, to taho kai Sulaimanu. Sai ya ce, to, ina wadda adda ɗa, ko wacce ta ce ni adda shi, wadda ta ce nauna, wadda ta ce a'a walla kura ta ɗauna ki, ta ce ke ta ɗauna ki, Sulaimanu ce duk abu mai sauƙi na. Kai a ɗauko ɗan an ka ɗauko ce a ɗauko ƙa, an ka ɗauko ce a raba ɗaya biyu ko wacce ta ɗau rabi babu wata hasara. Sai guda ta ce, araba, sai guda ta ce, a don Allah ka araba, a bar miki, na bar miki. Sai Suleimanu ya ce, to ki adada, ke da ki ji tausan a yanke ɗan ga ke adda shi, sai ta ce, wallahi ni adda shi. Sai ita ko ta ce, wallahi ko da riba nauna ba jayayya ɗaita ni, ita adada. To wanga hukumci wanga hikima da an ka ba Suleimanu alaihi salam, ita Ubangiji ka faɗi. Kuma Dawudu alaihi salam, Allah ya sanar da shi wanda aka yin sulke, su ne wasu zabba waɗanda aka sassarƙawa waɗanda ke kare mayaƙi daga sara shi kai gare shi. Allah ya ce, mun sanar da Dawudu wannan hikima don tsare ku daga tsanani wajen yaƙuƙuka ko za ku gode man ima Allah. Shi kuma Sulaimanu mun hore mai iska, tana gudane da bin umarni ne zuwa ƙasar da muka jidda albarka gare ta. Ita a ƙasar Baitul Muqaddas da istakharu shi ka tasowa ita ƙasar Baitul Muqaddas. Tsakanin sama da ƙasa iska na ɗauke da gayya ta mutane mutum 1000 sau 1000, aljani 1000 sau 1000 da namun daji da ƙwari talittoci iri-iri cikin ƙudura ta Ubangiji. Iska na ɗauke da su gudu hasharun warawa hasharun da safe zuwa rana ta yi zahi ta hiyar wata guda iska kai. Aji ɗagaye sarki ta huta, kuma da bayan azuhur zuwa kamin magariba iska shi ta hiyar wata guda.
Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimin, muna sane da komi, kuma daga cikin aljannu akwai waɗanda ke nuta ruwa suna wa Sulaimanu su, wasu ɗebo lu'ulu'i ya kuti, wani zubar jadida, duk dai abubuwan da an ka aje ƙarƙashin ruwa, murjani, suna kawo ma Sulaimanu, ana unhwani da shi wurin ƙawace-ƙawace, gyara masallatai, mutumi don a lokacin ga shari'a su hana ba, kuma ana yin gidaddaji don abin da aljannu sun kai mai gida na gilas gida 1000, kuma sun gina garuruwa iri-iri kamar wadda za mu ba ku labarin su in mun kai ga bayanin waɗannan garuruwa. Kuma su jinni yanka umarce su da su yi aiki, in sun kai sun ka gama sai su rushe wannan aikin su koma yin wani. Allah ya ce kunna lahum hafizin, mu mun ka tsare jinni in Sulaimanu ya sa su aiki, in sun kare ba su iya rushe wannan aikin balle su koma yin wani din, sai dai su ci gaba da yin wani din. Kuma su jinni suna da wani abu, in an sa su aiki kangara gare su gudu su kai, saboda cikin su aka samun shayadinu da maradatu da otatu, duk kangararren aljannuna. To sai su kiyan aikin ga ko su sanya shaidana ciki. To, Allah ya hore mu Sulaimanu wasu mala'iku, ga wata riwaya mala'iki 5, ga wata riwaya mala'iki 7, ga wata riwaya mala'iki 9, su ne waɗanda a inda Sulaimanu su ne jinnin ka gani suna jin tsoro suna yin aiki suna gudun su saba ma umarnin Sulaimanu alaihi salam. Duk dai saboda darajar da Allah ya ba Sulaimanu alaihi salam. Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya ba labarin Sulaimanu a cikin wasu ayoyi bayan waɗanga. Allah ya ce, walaƙad atayna Dawuda wa Sulaimana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin wa warisa Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوذؤون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يخدمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها قال رب أوزئني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. الله حقيقة mun ba Dawud da Sulaiman ilimi na daggare mu, kama wato shine ilmun ladun, kamar irin ilimin gada Allah ya sanar da Khadir alaihi salam da Allah ce wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanashe shi ilimi na daggare mu. To su ko sun gode ma Allah game da wannan baiwa, sai suka ce godiya ta tabbatar ma Allah da ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayi ne muminai. Allah ce Sulaimanu ya gadi Dawud, wato ya zama gashi nabi wa da uban shike nabi, gashi rasuli wa da uban shike rasuli, gashi sarki wa da uban shike sarki, hamma shi Dawud alaihi salam iyakan mulki ne ƙasar Bani Isra'ila. Amma shi Sulaimanu ya game duniya gaba ɗaya da inda rana ka hita inda taka faɗuwa gaba ɗaya mulki ne na. Ya roƙi Allah ce, Rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ubangiji ka gafarta min, ka yi min baiwa da bani mulkin da koban duniya bai dace da kowa ba sai ni. Kuma Allah ya bashi. Akwai radda Sulaimanu ya hito ya ce mutane, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ulimna mantiqat tayr, an sanar da mu magana tsuntsaye, don haka duk tsuntsun da a duniya, kowane tsuntsu ya yi magana Allah sanar da Sulaimanu abin da suka faɗi, kuma kowane mutum ya yi magana cikin duniya ko ina ya ta komi nisan wurin,
Sulaimanu na iska na ɗauko mai sautin shi kawo shi faɗa mai ba tare da wannan sautin ya garwaye da saututtuka ba. Hamma akwai sadda Sulaimanu alaihi salam ya yi ta faɗa ma jama'a ta tsuntsu kaza kaza shi ka faɗi cikin cara ta tsuntsu kaza cikin kuka ne kaza shi ka faɗi dabba kaza kaza ta ka faɗi kaza ta ka faɗi kaza ta ka faɗi wannan mu'ujiza ta keɓanta da annaba manzannin Allah. Sulaimanu ce utina min kulli shay'in an ba mu komi wanda ya danganta da ƙarfar da mulkin mu. Inna hadha lahuwal fadlul mubin haƙiƙa wannan shine daraja wadda bayyana sannan kuma aka ƙara mai baiwa wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun wato an hore ma Sulaimanu alaihi salam aljannu sun gina mai wata irin darduma wadda aka ce farsahi ukuta, kowane farsahi wato abin da a tsawonai mil 3, saboda haka wato faɗin shimfiɗan mil 9 in tana nan ƙasa, amma in an ka sai aza ta bisa ga wani icce guda mai faɗi ta tsaya, ko a tsaye ta tsakanin sama da ƙasa ta tsaya. Duk gayya askarawa ne sai su hau bisa gare ta tahi da su, da abincinsu da masu kuwar dawaki da masu dahe-dahen abinci duk suna ta cikin ikon Allah dalilin mu'ujizar da Allah ba Sulaimanu kuma ko motsi ko tangadi babu, ko ruwa aga wani a ƙwarya ba su ɗewa. To lokacin da Sulaimanu za shi na wurin jihadi, wa hushira li Sulaimanu junuduhu ana gince ma Sulaimanu askara ne in gayyan mutane ta hito da wanda a shugabansu suna ne Asif ibn Barkhiya shi ka hitowa da gayyate mutum 1000 sau 1000 ka biyate shi an wazirin mutane a fada Sulaimanu duk wani mutum wanda a duniya ƙarƙashin Asif ibn Barkhiya shi sannan duk aljanin duniya gaba ɗaya ƙarƙashin sarkin aljannun duniya suke suna ne Dimiryaɗu, wato da wani jinni, da wani ati, da ifriti, da wani maridi, duk na duniya gaba ɗaya ƙarƙashin ikon Dimiryaɗu suke. Shi Dimiryaɗu nan za mu ba ku labarin shi nan gaba insha Allahu. Idan yagga an husa ta sarki Sulaimanu, in shaiɗanin aljani ya nuna tsageranci, in ya bugi shaiɗanin aljani ga kai, sai shaiɗanin ya zuƙe cikin ƙasa har ga kunkuru sannan shaɗe shi raba shi biyu. Akwai shugaban macizan duniya a majalisar Sulaimanu sunanta Malikatul Hayyati, wadda kassan karan gado ana jera su in za a saƙa gado, wadda kassan ana jera sunna haka macizai ke jerawa, sannan ta komo bisa ga macizan ga ta hau. Sannan wasu hadawanta su cizo rehen iccen ɗoɗoya su ne mata hita don ta ji ƙamshi. Sannan wasu macizai su ko aikinsu share mata hanya inda ta bi, su kuma wasu gadin ta a taɓa ta har ta zo da Sulaimanu. To ita an Malikatul Hayyati, duk inda wata macijiya take bisa kirgin ƙasar Allah gaba ɗaya tsoron Malikatul Hayyati take, don in Sulaimanu zai ba da umarni ita shi ka ba ta bai, kuma duk duniya gaba ɗaya ita aka bi inda macizai na, ƙabilolin nan na macizai ko nawa na. Sannan kunamman duniya gaba ɗaya suna da sarauniyarsu wadda ita a wakiliyarsu a majalisar Sulaimanu ana ce mata Daldalatu. Duk kunamar duniya ƙarƙashin ta take, wallahi ko yaƙi an ka tahi garin kahirai, in ta so ta sadahin ta ɗalli ruwan garin nan, tafkin garin nan ko wani ƙorama ko marmaro ko gulbinsu, duk wani kahirin da ya sha hanji ne na kace saboda bala'in da shi bar ma Allah ƙasa ta nan da nan. In sabro na akwai sarkin sabron duniya wanda da Sulaimanu alaihi salamu ya ce mai ina son in ga gayyarka, haƙiƙa da ya hito bayan la'asar da shi da gayyata da bayan la'asar har rana ta faɗi ba a ga sama ba a garin Baitul Muqaddas.
sannan ya taho ya gaisuwa ga sarki Sulaimanu. Sarki Sulaimanu ya ce sarkin sabro duk ga sabro na, ya ce sabro na sarkin annabin Allah. Ya ce kuna ina, ya ce muna nan cikin hakukuwa da hadamu da zagin gulabe da riyoji da ina da wuraren da Allah aje mu, sauran inda Allah aje mu. Amma ba mu taru ba saboda sai ka ba da umarni a gamu an gamu. Abin ga dunna na aje. Saboda haka cikin gayya Allah duk da sabro an kabar mutum da ita bai yi mata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To don haka gayya Sulaimanu babu mai yi mata. Kuma in tsuntsaye na akwai uqabuna nan su arifu ɗaya da manyan tsuntsayen duniya. Duk inda wani tsuntsu shike in ana son a taho da shi gudansu duk in yayi sulu in uqabu yayi sulu sai ya tahi sama ya dubi duniya duk ta zanga ta kamar kwabo ga tahin hannun mutum sannan shi sulo shi da inda za shi na saboda girma ne da ƙarfin da aka gare shi. To suna gayyar ga gayyen namun daji kurayen na zakoki don in an tahi wurin yaƙi wato su jinni su bugi kahiran aljannu, mutane su bugi kahiran mutane, su kuma mace zanga su rinka waɗowa da cikin iska, kowace macijiya ta yi ga ƙasa, ta bi ta ƙahon doki, ta faɗa cikin ƙahon wandon kahirin da ta taho yaƙi. Shi kan ai sai shi gigice ta faɗa cikin wando ne ta kamma zakari ne, dalon sai ne ai sai shi gigice ba ta yaƙi shi ba, ko kuma ta lawaiwaya ne, su kuma tsuntsayen ga su ka sakwata idanun kahiri. Kahin mutum shi diba maiki da wani shaho sun sakwace mai idanu sun tarare, duk dai saboda ƙarhin gayyar ga ta Sulaimanu. To jama'a lokaci dai ya yi hali ne, a nan ne za mu tsayawa sai lokaci mai zuwa mu ɗora daga nanan ga mu tafi da baku labari don ku ji ƙarhin mulkin Sulaiman alaihi salam da mu'jizojin da Allah ya bashi waɗanda ba a ba kowa su ba. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya gaba gare shi. Bayanin da muka yi bisa muwafaka Allah shi ba mu lada, bayanin mu na kuskure Allah shi gafarta muna, Allah shi rufa muna asiri, shi biya bukatun mu, shi ba mu lafiya da zaman lahiya, Allah shi ɗaukaki darajojin mu, shi lilwantar da arzukan mu, shi mu na makharaji na alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin tarihin magabata kenan kuka kasance da shi wanda Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ya ɗauki nauyin kawo muku. Allah ya saka masa da alkhairi.